kamal gare gare sunana la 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 ranar biki kamal na ga masoyan Allah na baiwa zaɓi ya musanya ranar bikin mai ranar na gagayya Firdausa har da Zainab na aura mai sauraron mutu albishirin ka ranar farin ciki ne dai barka fari da jaga goro zan baka sakonnin ka to yau kira na ango kai waye zai na Firdausi na aure tagwaye auren sa an haɗa mun na ɗauka mutan jime ta sun share hawaye bara na ɗan tina ma can baya ƙaunar Firdausi ta gama rinjaya ba zai yi komai da wasiyar Farida da tawa Zainab baya me zai hana in aure su tagwaye domin na share kuka na iyaye ka bani shawara kuma na ɗauka mutan jime tana amsa kiranye rana ta 14 ga watan 10 ita ta zama rana turkima duba Kano gari mai al'umma kusan rabin su sun je auren ma gari na Yola an cika benaye waɗansu na ƙasa so samaye fulɓeɓe go kai mana soko idar na ungol zance kai waye rana ta 15 ban mance ba mai sauke masoyana can aka daura auren Firdausi Kano da gaskiya sun murrana sun zamjini gare ni muna raye kamshi gare su biski mun cinye na dan rago kaɗan zo in baka Firdausi na lafa ya ciki sanye shela abokin danguna auren sa kaga har yau ba rana wace ce yanzu za ta yi mai rana hakan yasa nake zuba da hawaye na so a tare mun zama angwaye da sauraron mu cigiya zan baka ko za ka bashi dangi da kawaye dama na mika godiya ga masoyana da suka zama halarta ta bikina sun juriya cikin zafin rana farko na sa kaina wa dangina da sadan addamawa sirkaina mai duguri sirkai ne gona mutan Kaduna sun nunan kauna gari na Gombe sun nunan kauna mutan Jigawa sun nunan kauna gari na Gombe sun nunan kauna gari na Kebbi sun nunan kauna Sokoto alabari kauna gari na Zamfara alabari kauna mutan Katsina sun nunan kauna gari na Jos da ku alabari kauna na sada Nasarawa da ku kauna gari na Yobe sun nunan kauna na sada Benue sosa kauna na sada Bauchi Rabiya bari kauna masoya na abun alfahari na kamal gare gare